أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin suratul Qari'ati. Ga abin da Shafi Gani Annabi da ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 158 babu sini babu da yake magana akan harfi sini yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin suratul Qari'ati dukanta ko wani abu daga cikin ta ko ya ga sauraro yake ba shi ke karatun ba lalle ana yi mashi nuni a bisa wani bishara da gargadi kuma zai zama mai yawan tsantseni a rayuwarsa da yawan ayyuka na aikin haji da kuma yawan ibada da tsoron Allah. Allah shi ke da sani. Masoyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi.